Masu sha'awar yin ƙananun project waɗanda za ka mayar da kuɗinka a cikin kwanaki ƙalilan ka fara cin riba, ga wani sabon project da zan kawo muku a cikin wannan bidiyon, wanda project ne a cikin Telegram. Kamar da kuka sani, short term project su ne project da ake saurin cire capital a fara cin riba, sai dai kuma sun fi long term project risk sosai. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku investment da kuma withdrawal kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. So kamin haka, idan baka yi subscribing a channel din ba, kai subscribing a wannan channel ta HIKIMA FASAHA TV, sannan kai liking na wannan bidiyo, sannan ku rika mana comment a bidiyo da irin abubuwan da kuke so mu rika kawo muku. Wannan shine zai sa mu rika gano abubuwan da kuke so ku gani a bidiyo na gaba. So link ne za ku yi amfani da shi na description na wannan bidiyon. Kana dannawa zai ɗauke ka zuwa Telegram bot kamar haka. Daga nan ka danna akan start button, zai kawo maka wannan rubutun, sai ka danna akan start now. Kana dannawa akan start now, zai sake kawo maka wannan rubutun, sai ka danna start. Daga nan zaka ga ya fara loading, zai buɗe maka zuwa ainihin cikin wannan wannan bot ɗin na Telegram. Zai kawo maka wannan rubutun, sai ka rufe shi kai closing, bamu da bukata da shi. So kana yin closing na wannan, zai kawo ka ainihin dashboard. Idan ka duba za ka sun baka $10,000 a matsayin welcome bonus. Kada ka damu da su, ba wani amfani za su yi mana ba. So abin da za ka yi shine za ka danna akan quantify. Kana danna akan quantify, zai buɗe maka wannan pagin, sai ka scroll a ƙasa. Kana scrolling za ka ga cewa akwai product daban-daban. Misali wannan na $10, za ka ga cewa a kullum za ka samu 20%, wanda kenan ka invest ne $10, a kullum za ka rika cire $2. A cikin kwanaki 5 za ka mai da kuɗinka ka fara cire riba. So a yanzu tunda mun ga product ɗin da muke so, sai mu koma a home page. Muna koma a home page mai closing na wannan, sai mu danna akan recharge. Muna dannawa akan recharge, zai kawo mana wannan option daban-daban. Za mu zaɓi BIP20, za ka iya zaɓar duk wanda kake so ka yi amfani da shi. So bayan mu zaɓi BIP20, mu bar shi akan wannan quantitative account. So kai tsaye sai ka yi copy na wallet address, wanda ta nan za ka turo USDT ka. USDT da za ka turo instantly yake shigowa a cikin mintuna 3. So wannan shine abin burgewar, ba wani jiran sai an yi review an yi accepting. So bayan ka yi kammala, za ka dawo ka danna akan wannan button na recharge complete. Daga nan kai back ka koma a home page, za ka ga recharge na $10 na ya shigo successfully. Daga nan ka zo ka sake dannawa akan quantify, zai buɗe maka feji kamar haka, ta yanda za ka ga cewa automatically sun maka unlocking na wannan BIP1. Sai ka danna akan start quantify, za ga yana processing kamar haka. Ka bashi zuwa minti 1, very simple. Za ka ga cewa ya kammala loading kamar haka. So za ka ga bayan ya kammala, ya nuno maka cewa ga commission naka na an ɗora maka. So kai tsaye za ka iya dannawa akan me dashboard kenan, wanda kana dannawa za ka ga revenue ka an ɗora maka shi, gashi nan $2. So za ka koma a home page domin yin withdrawal. Da haka za ka danna home page, yana buɗe maka kamar haka, sai kai closing. Daga nan sai ka danna akan withdraw button. Abu na farko da za su ce maka shine kai setting na withdrawal na security password. So za ka yi setting na akalla abin da zai kai lambobi 8, kuma kai combination na lambobi da kuma alphabet. Bayan ka saka, ka danna akan confirm button, shikenan ka yi confirming na password, zai kawo ka anan. Za ka ga cewa akwai withdrawal option daban-daban. Ka bar shi akan BIP20, shine minimum withdrawal $2. So abin da za ka yi shine na farko ka koma a wallet ɗinka ko exchanger, ka yi copy na ainihin BIP20 wallet address. Da haka za ka yi copy na USDT BIP20 wallet address kamar haka. Ni gashi anan zan yi copy. Daga nan sai ka koma a cikin website ɗin. Bayan ka koma website ɗin, daga farko za ka zo ka saka amount $2 kamar haka. A ƙasa sai ka yi paste na ainihin wannan wallet address da ka kwafo. Bayan ka saka shi a ƙasa, sai security password wanda ka yi setting a yanzun nan. Kana saka shi, sai ka yi confirming na wannan withdrawal. Kai tsaye zai nuna maka cewa gashi nan ya yi successfully. Daɗina da site ɗin shine komi faka-faka ne. Idan ka duba a cikin 'yan sakanni 10, ga notification nan daga Bybit cewa $2 ina ga suna akan hanyar shigowa. Don haka kenan withdrawal har ma ya shigo a cikin ainihin Bybit. Sai ka zo ka yi
closing na wannan. So abu na gaba zan nuna muku shine inviting, yadda inviting a cikin wannan website din yake. So za ka koma a home page sai ka danna akan wannan button na invite friends. So kana danna akan button na invite friends zai buɗe maka page ta inda zaka ga invitation link naka wanda kai tsaye zaka iya copy domin yin inviting na abokananka ko posting a social media da ko ina. So idan ka gayyaci mutum ya register da link ɗinka shine za su baka 10%. Misali idan ya investing na $10 za su baka $1 wanda shine 10%. Idan ya zaɓi package na sama da haka ma za su baka. Idan level 2 yayi shi ya gayyaci wanda za su baka 3%. Idan wannan ma ya gayyaci wanda za su baka 1% na duk abin da ya investment. So kai tsayen da tsarin invitation yake a cikin wannan website. So anan mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, kada ku manta da yin sharing zuwa